gwamnati wala za mu fita da mutum da ana bai wani kayan na fita da Allah za mu je faɗar kalan kayan mutum da ana ku je ku zauna da Allah ku je ku zauna da Allah ku je ku zauna da Allah har ma ta fara Allah kowa ya je zauna daga inda kake za ka dawo abin da ake yi ba kowa zai dauka mun ga abu nishadi yau sai inda karfin bai kare Allah ya da na gode bismillah na jahabu مروية عربية مرسية نور الإنسية سنة وسرى يا ساجدة يا معتدى يا عابدة يا حبيبية زلزلية يا بنت متشاشر في روى متساجر على جنب الجنة mata manzo kuna buda